Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwana da abokai da fatan kowa yana lafiya. To insha Allah dai yau zai kasance shine klasin mu na farko da ku wannan group din da na bude. Insha Allah da group na WhatsApp akan live posting akan cewa insha Allah za mu moving zuwa gaba, za mu bude Telegram channel wanda za mu dinga dropping a tutorial akan forex trading da kuma FaceTime trading kamar yadda kuka sani. To yanzu da ta takaice wannan shine group din da muka bude, muna gani all FX trading community. To insha Allah logo mu da sauran abubuwan mu Allah da suna hanya gaba daya. To a takaice da yanzu kamar yadda kuka gani za ku samu link din wannan group din a cikin kasan bidiyon mu kamar yadda kuke gani yanzu kenan. To in kuka shiga duk wani guiding da ya kamata ku samu kuke nema za ku samu insha Allah a ciki. Yanzu dai dake shine bidiyon mu na farko insha Allah. Yanzu za mu fara magana akan shi group din da shi broker da mutum zai register da shi, sannan kuma minimum deposit din su $10 ne zai kasance. Wanda insha Allah a cikin group din nan ko da ce $10 sun kai depositing insha Allah da strategy da zan baku za ka iya mai da wannan $10 sun kuma 50 ko kuma 100 ma inda sati ɗaya zuwa sati biyu insha Allah. To da farko dai wannan link ɗin da kuke gani na farko, wannan link ɗin farko na da nasa shi za ku clicking wajen yin registration. Misali yanzu in ka danna shi haka zai kawo ka cikin browser wanda kuke gani nan already ya kai account akai kamar yadda kuke gani. Zan yi logout nuna muku da za ka yi register da broker. Yawa in ka danna a misali baka yi register ba, like kamar bari in koma yanzu da na yi logout zan danna kan sign up din nan. To bari ku gani da zai kawo ne. Sannan in kuka yi register da wannan linkin namu, duk wani deposit din da za ku yi za su ba ku 30% na abin da za ku yi deposit. A misali za ka yi deposit $10 to za su ba ka $3 percentage wanda in kai deposit da zai hau kan account ne ka sa 10 amma kuma 30 ne zai hau kan balance na haka. To kamar da kuke gani yanzu ya kawo ga yana kai registration. Nan za ka sa Gmail ɗinka, nan za ka sa password, wannan currency pair ɗin za ka ban shi a USD. Sai ka zo bayan ka gama sa za ka yi confirming, za ka wuce direct to kana wucewa zai kawo ka kan account ɗin kan ita. Yanzu bari mu yi login mu koma kan account ɗin mu kamar yadda kuke gani. Nan za mu sa password ɗin mu. Yadda kuke gani sabon account ɗin da na creating saboda nuna muku abubuwa da yawa akan shi. Wannan ba a sani account ɗina bane. Yawwa kamar yadda kuke gani yanzu bayan ka register zai kawo kamar haka ga na live account ɗinka 0.00, sannan ga demo account namu a ƙasa na kamar yadda kuke gani. Bari muku drawing nashi. Wannan shine live account namu, wannan shine demo. Shi nan kuna gani ga nan deposit nan, ga deposit, ga withdrawal, sauransu da haka kamar yadda kuke gani. To abin da za ku yi nan na gaba shine yadda kuke gani shine za ku je ku fara verify na account ɗin ku kenan kamar yadda kuke gani. Ga account nan in ka danna arrow na nan zai noma account gashi na nan, za ka danna kan shi kamar yadda kuke gani. Sorry kamar yadda kuke gani haka zai clear ɗin wannan. Nan zo mu danna kan account. To muka danna kan account gashi nan, wannan shine gun da za ka je. Kun ga account ɗin mu a nan gurin ya nuna mana not verified gashi nan. To abin da ya kamata kai za ka submitting document ɗinka, za ka musu submitting. Za ka zo za ka sa first name naka, last name, za ka sa date of birth ɗinka ka tabbatar ka sa daidai. Sannan abu na gaba za ka sa address naka sai ka yi
info yake change information din nan. To ka gama da wannan step din kenan, sai ka kasance sauran ma verification na account ɗinka kenan ba. To shi verification na nan kamar yadda kuke gani, za ka zo ka musu submitting document ne. Bayan ka yi submitting wannan abubuwan, za su tambaye ka yi sun musu submitting na details naka wanda za su ma verify kenan. Kamar yanzu misali in ka danna deposit, kashin deposit anan kuna ganna danna, to suna payment method ɗinmu da sauransu haka, wanda za ka yi deposit da Binance Pay har da bank transfer ma duka za ka yi musu deposit. Kamar yadda kuke gani payment method ɗin nasu masu wanda suke available gani Tron su me duka, wanda kuma ga bank transfer na. To bank transfer kiran na kan shi kamar yadda kuke gani, za ka sa amount $10 na kana 20% bonus, 25% bonus duka ga amount ɗin da suke na. Aka yi mai da shi 10. to in ka mai da shi 10 aka yi use bonus ta. in akwai promo in ma babu duka za ka bar shi da haka. To abinda za ka yi next bayan ka sa 10 za ka danna deposit. amma duk kafin ka zo ko wannan step din dole sai ya kasance ka yi verify din account ɗinka. Verify din nasu suna buƙatar national ID card, slip ko kuma na takarda ko kuma plastic one. za ka sa lambobin ka tabbatar ka sa da ɗinka complete, sai ka yi proceed. in ka tura musu within an hours ala da za su sama verify account, sannan sai ka je ka depositin. ta takaice dai wani farko kenan da nake so nuna muku shine wannan da ku depositin, za ku create account. wannan shine kun gani nan, wannan abin da kuke gani, da ka samu 30% bonus na depositin ɗinka in dai ka yi register da link ɗin mu, za su baka 30% bonus ɗin abin da ka yi depositin yadda kuke gani yanzu. so a takaice dai wannan shine idan account ɗin ba mu verify ba, abin da ya sa kenan bai kun gani nan gudun yawwa, inda baka yi verify ba mu da zai noma kenan kamar haka da kuke gani. Za ka sa first name last name za ka yi gaba, amma in ka yi verify ba zai noma wannan abun ba, zai baka wannan matsalolin ba kamar yadda kuke gani haka. wanda ta takaice in ka yi register ka yi verify account naka, zai nuna ma kai ma kamar haka ne. na ji wannan shine bidiyon mu na farko a takaice. insha Allah step 2 ɗin zai biyo baya. kafin nan zan sa duka information ɗin da ya kamata, necessary information wanda kuke bukata, za ku same shi a cikin group ɗin ne Allah yadda. to a barku lafiya, mu haɗu a bidiyo na gaba Allah yadda.